To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa da mun arziki ina yau kuma fatan kai da fatan kwano dan Allah da annabi kuma shi akwai wallahi kuma akwai bayani akan maganar wato ambassador chief ambassador zaman lafiya ki na game da shi ingancin service ko kuma ba ingancin service ba na zalunta yan Nijar da ake akan wato akan kira akan data akan komai ma yanzu zan nuna muku wani abu daga baya ku za ku yanke hukunci da kanku zan ci gaba da dora kamar haka insha Allah bi iznillah yanzu dai na kawo muku na Nijar na Najeriya to zan kira kuma zuwa Saudiya yanzu dai ka bidiyon yin tsayi zan nuna muku kalli wannan sai ku yanke hukunci da kanku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To yan uwa da mun arziki ga wani dan abu zan nuna muku kaɗan daga cikin abun nan na Nijar. Wato wajen rashin ingancin kira da miye ne da ake ita ikirari da miye ne. Yanzu ga wani kujira masha Allah ga yanan a Nijar ne. Bara ku لديك رصيد الرجاء إعادة التعبئة. kunji ba zai tafi ba yawwa yanzu kuma zan gwada shiga kiran Najeriya kenan yawwa bara in dubo number bara in ga zan ma wanda ba zai damu ba bara in ga zan ma bara in nemo bara in nemo yawwa bara in ga ummi na a jira mace ce tana iya damuwa jira mu ga yawwa da Allah ku je duk komai ku ji yawwa bara in kira mutumina zan gama kiran Nijar yanzu da wayannan kuɗin kallon jirabi ne a ciki zan kira kungiyar shi na zan kira duk ƙasan da nake da number shi insha Allah zan kawo ku tabbatar da duk ƙasan da nake da number shi insha Allah zan kawo muku komai ba a ce mun ba ku masha Allah za ku ji komai kuma za ku saurara da kunnen kuna shi jira mu ga yawwa ga Usaina yau fa ta biyu ta kan ki haƙuri kun je ta shiga kun ga number Najeriya ne ta shiga normal ta shiga ban bari ba da aka kama amma Nijar na tura an ce mun ba kuɗi wannan bala'i da me yayi kama dan Allah dan Annabi kuma sannan a ce wai wani na rantse da Allah a ƙwaruwa irin sababbi wannan mutum ya fita duk ƙasashen duniya an fi ko ina Nijar sauki amma ina fatan maganar gaskiya ina fatan kun ji dan Allah da Annabi wannan zalunci da me yayi kama wannan zalunci da me yayi kama to wallahi wannan abin na rantse da Allah sai mun tashi mu yi tsaye akan shi wallahi in ba mu tsaya ba ƙwaruwan mu har yanzu dai ana nan ina amfanin harkar sadarwa yayi wa talaka wuya